Wai ya ɗaɗɗan uban wasan kashe mana kuɗaɗen da suka shigo hannuna Aliyu. To ni ba Aliyu wannan kuɗin zai sa da su. Taban naira 50. Zan naira 50. Horon naira 50. Rizulan naira 20. Rotumas ɗin naira 40. Sai kuma sha ruwan sanyi da naira 10. Oh ba shi kuɗi. Shi kuma ya cika shan wannan abin ya mage cewa tramol. Mu gaskiya wannan kuɗin ba su sayan tramol. Najatu! Naja! Zo ki an so mu dan wake dan Allah, mu ci cikin mu daga tusa. Wai ya ɗaɗɗan uban wasan kashe mana kuɗaɗen da suka shigo hannuna Aliyu. To ni ba Aliyu wannan kuɗin zai sa da su. Taban naira 50. Zan naira 50. Horon naira 50. Rizulan naira 20. Rotumas ɗin naira 40. Sai kuma sha ruwan sanyi da naira 10. Oh ba shi kuɗi. Shi kuma ya cika shan wannan abin ya mage cewa tramol. Mu gaskiya wannan kuɗin ba su sayan tramol. Najatu! Naja! Zo ki an so mu dan wake dan Allah, mu ci cikin mu daga tusa.